التربية والتحفيظ القرآن أتكون وانا قريب البركة أنام قريب جاء أتكون وانا قساتا متنجر أقوم برجاء متنسو قال داما الله سبحانه وتعالى يساك داوا دمو من تيغ بدا كراتون للتاهم الله سبحانه وتعالى قرآني كنا نكما سنة معك صلى الله عليه وسلم إن كتبتا دعاك منا ربانك الله mai girma mai buwaya mai komi wanda yake aikata abin da ya so kuma baya jin tsoron abin da zai biyo baya. Allah ka ba mu ikon karantawa daidai da kuma aiki daidai. In lokacin mutuwa yayi Allah ka karbi rayukan mu akan imani, kai muna sauƙin hitar ya Allah. Muna roƙonka Allah ka ba mu ikon cikawa da kalmar shahada, ka ba mu ikon ansa tambayoyi a cikin kabari in lokaci yayi, ka sa kaburan su kasance dausayin aljanna. Ranar tashin kiyama rana ce mai tashin hankali da rikici. Ya Allah ka amintar da mu, ka sanya mu cikin inuwa al'arshin ka muna kallo ana hisabi. In aka ƙare ka shigar da mu aljanna firdausi tare da mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka a jiya mun tsaya aya ta 29 haka ne, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 30 daidai. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya dauko mana wani waiwai na ci gaba da isa asalin kakanmu annabi Adam alaihi salatu wassalam, wanda shine jaddul anbiya, shine kaka ga annabawa. Akwai abul anbiya shine annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shekul anbiya shine annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, sayyidul anbiya shine mai gidanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka shi ko annabi Adam shine jaddul anbiya. To Allah subhanahu wa ta'ala zai ba mu labarin kakanmu annabi Adam, halitta na farko a cikin mutane. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya yake ƙara ba da labarin ni'imomin da yawa ɗan adam, sai Allah ya yi intiƙali zuwa ba da labari abin da ya faru yayin da yana son ya ka annabi Adam kakanmu alaihi salatu wassalam a cikin wannan hilin duniya. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Kama wa in suka ce zarfin ne lil zaman, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam uzkur ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yayin da Allah ya ce ma mala'iku ubangijinka in qala rabbuka, yayin da ubangijinka ya ce lil mala'ikati ga mala'iku, ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni ina son in sanya khalifa bayan ƙasa. Qalu sai mala'iku suka ce ataj'alu fiha, zaka sanyawa bayan ƙasa man yufsidu fiha, wanda za su yi banna, wa yasfiku dima'a, su dinga fitar da jinanansu, wa nahnu mu mala'iku nusabbihu bihamdika, muna tasbihi da tsarkake ka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka. Qala sai Allah ya ce ma mala'iku inni a'lamu ma la ta'lamu, ni na san abin da ba ku sani. Don haka shine Allah yake ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam labarin gaibi, abinda an kai lokacin babu shi. Don haka shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yana ba shi labarin gaibi, yadda ya ba shi labarin abubuwan da suke farkon duniya gabanin a yi shi, haka kuma ya ba shi labarin abubuwan da za su faru ƙarshen duniya. Annabi Muhammad ke sallallahu alaihi wasallam sayyidul anbiya. To shine Allah ya ce in qala rabbuka lil mala'ikati, yayin da ubangijinka ya ce ma mala'iku inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni ina son in sanya khalifa
yanzu za ka sanyawa a cikin ƙasa man yufsidu fiha wanda ɓanna za su yufsiduna wala yuslihu allazina yufsiduna wala yuslihu kana sanya ma'an da za su yi ɓanna ƙasa ba su yin gyara wa yasfikuna dima kuma su dinga kashe junansu wa nahnu mu mala'iku nusabbihu bihamdika muna yin tasbih da gode maka wa nuqaddisu lak kuma muna tsarkake ka ba mu hada ka da wani Allah sai ce mala'iku inni a'lamu ma la ta'lamu ni na san abin da ba ku sani ya nuna mala'iku ba su san gaibi ba amma waye san gaibi shine Allah saboda wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu to abin da yasa mala'iku suka ga ma Allah kun ga ba shawara yake ba su yana ba su labari saboda Allah bai shawara da kowa shi yasa a ganin ga wani mutum an yi shi mai kuɗi sai mutane su dinga ganin bai dace ba saboda wanda ya bacin bai shawara gashi bai da boko bai da allo kuma an bashi kuɗi kai mai boko ka zo dole ka ce mai gida in ya cire takalmi dole ka juya saboda mi haka Allah ya dama mai shawara sai haka ga wani ba kowa mutunan ƙauye sai Allah ya ɗauko matsayi na duniya ya bashi ko matsayi a cikin ƙasa ka gane shi babba dole kuma ba da za ka yi kana ganin bai cincin da shi ko Allah bai shawara ba ne ta ce ku ne kun gane ko to sai Allah yana ba mala'iku labari yana so ya sanya wani khalifa bayan ƙasa kun san me yasa mala'iku suka ce za ka sanya 'yan ta'adda bayan ƙasa saboda aka ce an taɓa yin wasu halittu bani jari su kuma mutane ne mabannata suka ci gaba da ɓarna fasadi bayan ƙasa ƙarshe sai aka turo mala'iku suka kakkashe su sai ƙasa duniya ta zauna babu kowa to sai ana nan bayuwa kuma a fahimin haka ne me yasa ɗan adam yake tunanin in ya girma ya yi aure kuma ya yi gida dan in ya mutu ya bar wani da za su kulawa da gidan ko ba haka ba shi zama da shi ɗan adam kasashe ne to shi Allah bai da buƙatar wannan amma yana son ya sanya wasu da abin zai amfane su in sun gyara khalifancin da ba su ƙarshe sai Allah subhanahu wataala sai halaka waɗannan mutane bani jari to sai duniya ta zauna lokaci zaman babu kowa ciki to sai Allah ya gaya ma mala'iku cewa ina son in sanya khalifofi wanda za su ci gaba da aiki cikin ƙasa to sai mala'iku su haɗu su da an mutanen kirki su ya kamata a sanya su da la ya'suna Allah ma amarahu wa yaf'aluna ma yu'maru to shi sai suka ce ya Allah za ka sanya 'yan ta'adda bayan ƙasa mabannata wanda ba su gyara sannan suna zubar da jinare sannan mu muna tsarkake ka Allah da godiya muna tsarkake ka babu maka shirka Allah ce inni a'lamu ma la ta'lamu ni na san abin da ba ku sani kun ga a cikin ɗan adam aka samu annabawa a cikin ‘yan adam an da waliyai a cikin ‘yan adam da an da siddiƙai saboda aljanna kuma an yi ta ne don ɗan adamu da aljanna wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ba mu halicci aljanu da mutane ba sai bauta in sun yi bautar mi a sakamakon su shine aljanna in suka saba ina za a sa su wuta ku mala'iku ba ku samu to wutar da dai wa zan samu in bai mutane ba shi yasa Allah ya ce inni a'lamu ma la ta'lamuna ni na san abin da ba ku sani ba ku ba ku saba ni kuma na gida biyu na so in cika su akwai wuta akwai aljanna ku ba ku samu sai dai ku shige aljanna to wuta a mata yanti kuma na mata alƙawari la amla jahannama min aljannati wan nas ajma'in don haka inni a'lamu ma la ta'lamu hikimar da Allah ya dan adam saboda ya gida biyu wasu ya sa su aljanna wanda suka yi da'a fariqun fil janna wa fariqun fis sa'id wasu kuma a gargada su ce wuta to don haka kai mala'iku ba ku samu in an ka sa khalifa bayan ƙasa to wuta wa za a sa mata kun ga inni a'lamu kenan ma la ta'lamuna ni na san abin da ba ku sani ba don kalmar khalifa ana nufin wanda yake iya zama bayan ƙasa domin ya kula da ayyuka da za a sa misali ko yanzu nan makaranta ce ko masallaci sai a ce wani mun sanya ka khalifa saboda wani bai ka kula da al'amuran makaranta ko ka kula da al'amuran masallaci ko ka kula da kaza ya zama khalifa to shi ko
Allah yana sanya wakilta wanda za su bauta mai a cikin ƙasa da waɗanda za su sabawa in suka saba a cika su da wuta wanda suka yi da'a a sanya su a cikin aljanna ko ba haka ba to shine Allah subhanahu wataala yake gaya ma mala'iku cewa ina son yi wannan aiki ko ba haka ba ai Allah ya yi magana ce ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ard ko ba haka yace ba lokacin da wannan mala'iku suka zo gwada annabi Dawud suka zo da siffar mutane wanda yace inna akhilahu 99 na'ata dan uwana yana da tunkiya 100 ba ni kuma ina da guda wai ya ce in ba ya cika da yanzu da wanda adda guda shi ya kamata a ƙara ma ko me ɗari aka mai ɗari ba da za a ba cika ana gaya ma annabi Dawud haka sai ce lalle ya zalunce bisashen da suka kiwo ya ce don haka ina son ka bani gudan nan in cika ɗari kaga bai yi mai adalci shi ya kamata ya bashi ko tare ya zama 10 to shi ne annabi Dawud dama Allah ya gwada shi ne ba mutane bane mala'iku ne don haka da annabi Dawud ya gano gwada shi na akai Allah ya mishi shedu ya tuba sai Allah ce ya Dawudu ya kai annabi Dawud inna ja'alnaka mu muka sanya ka khalifatan fil ard kalmar khalifa muke so mu fara ta mu muka sanya ka khalifa bayan ƙasa don haka fahakun bainan nasu bil haqq kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya in ka ji mai ƙara ka saurari wanda aka ƙara yanzu ku ba haka na aka yi da ka zo murkushe ka aka Allah ya tausaya don haka lahira suna shan kai saboda ba su san gaibu ba kuma karatun mana ina son kai na lalli sahin masu jan kunni in wanda ya kaza a mai kaza kuma hatta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi da annabi da ake wahayi sai da yawa mutane kashe ni yace wanda ya iya magana ya taho ya bayani ya mirgide na dauki kayan wannan bashi bi ban san gaibu ba sai da wuta ta da bashi to kai kuma kurkuwa da ka karanta an zo da hukunci baka tsaya mace ka ɗaya kawai jas sakin layi da hukusa a sake layi da hukunta dole sai an bincike annabi Muhammad ya ce alƙali uku ne alƙali biyu yan wuce guda ɗan aljanna wanda ya san gaskiya kuma ya aiki da ita da wanda ya suci a ɗan aljanna na wuta biyu wanda ya san gaskiya ya aiki da ita da kuma wanda ya jahilci gaskiya ya yi hukunci ko da ya yi da wuta ya yi saboda da kai ne to shine Allah yake ce ma annabi Dawud ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard mu muka sanya ka khalifa bayan ƙasa fa hukum bainan nas bil haqq kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya kalmar khalifa ce muke magana ko ba haka ba haka Allah subhanahu wataala ya taba gaya mutane yace asarabbukum an yahlika aduwakum fayastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun in kana da wani da ya sai a murkushe ka sai a kaka aza sai ka dambare sai a ci kwamashi shi yasa in kaga dan adam yana bisa wani kujera da mulki ko wani abu yi kuskure abin da ya kamata kai masa addu'a kuma kai mai nasiha haka nuna kullum kai so haka ai kure ai bai iya kai kure kullum haka jira sai Allah ya ije shi sai a kawo ka sai ka dambare Allah haka yake yace asarabbukum ubangijinku yayi kusa an yahlika aduwakum ya tunkuɗe maƙiyanku wa yastaghlifakum fil ardi sai ya sanya ku shugabanni bayan ƙasa amma bizai fa yanzura kayfa ta'malun sai ya duba biza da yawa wani ka ganin wani bai iya ba sai ya taho sai ya dambale sai a ce kwan baje da yau ba haka ta mulkin duniya ba yau mun tsaye sai wani sai ya tuyo dambale ko ba yi shi ba sai ya dambale na kiri kama abin da ya faru na Najeriya shugaban kasa ne har da kuka ce rana sai da bai naira hansan an yi ɓarna ya ce an ci amana do aka sai yanzu Najeriya asarar bukum an yi halika aduwakum wa yastaghlifakum fil ardi wa yanzura kayfa ta'malun haka Allah yake aiki duk lokacin da haka nan wani ka iya ba kullum kai kure yake jira ba daidai ba sai Allah ya kawar da shi sai ya kawo ka ya aza sai ya sanya maka ido kuma ya biza ka shi ne Allah ya wa annabi Adam
shawara amma ba shawarar ta ku zai dauka ba sai wadda ta dace da hukuncin da za shi da yawa babba yana ya haka sai ce min gari ina son yi kaza ce gaskiya mai gida ya dace to wanda suka ce ya dace sun dace ma hauka da abin shi wasu suka ce mai gida da an za ko sun ba da shawara an ne a zantar da hukunci kun gane ko da yawa manya suna yin haka shi ne Allah ya ce yayin da muka gaya wa mala'iku ga abin da za mu yi kuma su masu haka hanzari ba gudu bai ta hausawa amma Allah ya gaya musu ya san abin da musu sani to sai Allah ya ce wa allama adama al-asma'a kullaha sai Allah subhanahu wataala yayi sunayen wasu abubuwa sai ya kawo su ya aji ya sanar da annabi Adam alaihi salatu wassalam dukkan wannan sunaye summa araduhum ala al-mala'ika ko sannan Allah ya zo da waɗannan sunayen akan mala'iku fa qala sai Allah ya ce an bi'uni bi asma'i haula ku gaya min sunayen waɗanda abubuwan me sunansu in kuntum sadiqina bima taquluna in kun kasance gaskiya kuke yi game da cewa ko kamata mu zama shugaba in dai ku ga dace da shugabancin ƙasa to ku ba da labarin bina na waɗanda sunayen su kai ga abubuwan da su Allah ya ce an bi'uni bi asma'i haula ku gaya min sunayen waɗanda abubuwan in kuntum sadiqina in kun kasance masu gaskiya mimma taquluna na abin da kuke cewa kuka dace da shugabancin ƙasa me suka ce qalu subhanaka mala'iku duk cikin halittar Allah in dai ba annabawa ba su yi kowa tsoron Allah saboda su yi kowa sanin Allah dama wanda ya sanin abu shi ya fi tsoron shi yasa mai gidan mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi kowa tsoron Allah saboda ya san Allah saboda an je da shi sama Allah ce da qadara amin ayati rabbihil kubra ya ga manyan ayoyin Allah shi yasa Allah ce ma za ka basu wa ba shi in an ka ce ya kalla nan annabi nan zai kalla bai sata kallo kamar yanzu a ɗauko mutum daga ƙauye a zo da shi wani gidan shugaban ƙasa haka ya ga abubuwan kallo a cikin ya kallo ko ina sai nan yana yiwa haka zai ta yi gudu zai ta yi ba da labari to amma shi mai gidanmu Allah ya tarbiyyantar da shi Allah ya ce ma za da basar wa ma ido bai kauce ba inda aka ce ya kalla da ya kalla annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don haka da mutane sun san Allah yadda na san yace da sun yi kuka da yawa sun yi dariya kada shi yasa aka kai da shi sama dan ya gane akwai mayasa manyan duka suna samu akwai babban wata bukaciyar magana inda sai da muntaha da Allah ya ce ɗan ta guda an ka je wasu na duniya bai na maki wani a ce ka tsaya ka bi Allah ka tsaya kana barkata kai da an ka taya murkushe da gaba da aka murkushe ka mala'ika guda an ka turo sai ya jiyo masa da baka duk manyan halittun Allah suna samu mala'ika jibril ya taɓa ga mana annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan duniya ta ku ya kadanci yace yake 600 ga jibril yace cikin 600 guda bai isa a bude cikin duniyar yace amma ya kai jannatul a'la gidan sayyidina Abubakar ya bude 600 da ya ji tuna ko ina gabas yamma kudu arewa sama kasa bai kai iyaka gidan kai ka je kana ta kwana ran dare ana aljanna ga girman kana kwana kun ba masu samun sai masu tashi da dare kai ko kana nan ka hawa ta ana rabu kana kwana sai an kai hadisi ya kana wa haka da hannu an gama rabu Allah subhanahu wataala ya ce qalu sai malaiku suka ce ko subhanaka tsarki ya tabbatar maka ya Allah la ilma lana ba mu da wani ilimi illa ma 'allamtana sai abin da ka sanar da Allah wanda sunayen abubuwan ba ka koya mana ba to ina muka sanin sunansu innaka kai Allah anta alimul hakim kai ne alim masani alhakim kuma mai hikima zaka cimma mutum wani yana da karatu amma bai da hikima zaka cimma wani da hikima bai da karatu zaka cimma wani da ƙarfi bai da dubara zaka cimma wani da dubara bai da ƙarfi Allah ne hadda cikin kamala sai ce wallahu huwal azizul hakim ga hikima ga ƙarfi
ka cin wani gudan ƙato ɗan ƙarami sai mai dubara. Allah ɗaya ne a da kammalar da siffa. Dan ana Hausa suka ce tare bai kai 10 ba. Kaga gashi alim daga cin wani malami ne fa. Shek Bala Jaba wata yana ba da labarin wani malamin su. Yace aka gayyato shi haka irin walima haka. Misali kai ka malamin ka ya karanta da kai ma ka karanta kana da ɗalibai sai ga to malam ya sa ma albarka an za a yaya sun sauke Qur'ani. To shi malamin bai saba da yin wa'azi ba. Abinda dai ya saba abu da jahi ka jahi wasa sai aka ba malam bakin kawai sa albarka kawai sai kwada kiran sallah ya ta makaranta saboda bai saba ba kaga ga karatu an babu hikimar yin wani to Allah sai ce Allah shi ne suka ce innaka kai Allah anta alimul hakim kai ne mai ilimi ko mai hukunci sunayen abubuwa ba ku sani jama'a yace ku sani duba mala'iku suka ce la ilma lana ban mu sani ba illa ma allamtana sai abin da ka sanar da innaka kai Allah anta alimul hakim kai ne wanda yake mai sani kuma mai hikima cikin sani shi don haka yan uwa ya nuna cewa babu wanda ya san gaibu in ba Allah yanzu ga mala'iku Allah ya tambaye su a sama su gaya mai sunayen abubuwan da suke musani to kai bi an matsalar ka an tambaye ka baka sani da ce baka sani ba mala'iku suna aka ba wahayi su kama annabi Muhammad yau ga su Allah ya tambaye su ce baka sani ba to kai kuma me an kunya da ka a tambaye ka ce baka sani ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana tambayar shi ba ai mai wahayi ko da ya jira sai an kawo sai ce bai sani ba wani bi kamun masu tambayar su zo sai ya bada ansa a sai Allah ya bashi ansa suna zuwa ci ga wani da wani nan za a zo su tambaye ka kaza kaza ka ba su labari kaza kaza sai Allah ya ce falamma anba'ahu
kaza ne wannan kaza ne ku sunan ku mala'iku nan gabas ce nan yamma nan kudu nan arewa wannan kaza ne wannan kaza ne ya ba su labari duka mafhum qala sai Allah ya ce alam aqul lakum ashe ban gaya muku ba inni a'lamu ghaibas samawati wal ard ni na san abin da yake cikin sama da ƙasa wanda yake koye wa alam ma tumiduna na san abin da kuka bayyana wa ma taktumun da kuma abin da kuka koyi Allah shi ne addawa kun ga yanzu Allah yana son ya bambanta bambancin dan Adam da sauran halittu shine ilimi yanzu mina na yasa annabi Adam ya ja gaba sanadiyar ilimi dan Adam yana barin karatu kasance zai doshi ba ko karatu ga na duniya an ba kai ba za ka zama wani bakwai sai dai ka zama mai sharan kowa ko mai wanke mota a lenti ko mai kai yara makaranta amma dai kai ba a kai ba a taɓa ministan kuɗi ba wanda bai karatu da wani ko ƙasar larabawa ko yanzu ko akwai ba a taɓa shugaban ƙasa bai da wani ko ana yi to kun ga Allah ya fifita annabi Adam akan mala'iku sanadiyyar karatu saboda abinda Allah yake so ya nuna mana idan kana son ka sa wani a cikin al'umma to dole sai ka yi kai matsayin ka na babba ba da ƙarfi za ka birka ba yanzu in na ce wani nake son sawa liman kun ka ce a'a wani aka sawa sai a zo a yi gwani waye ya karatu Qur'ani ba wai zan nuna don ne masallaci ba a wani zan sa ko shi an mallami na a'a yanzu ni na ce ga wanda nake son sa liman kuma ko ce wani ya dacewa yanzu irin yadda Allah ya yi tsakanin mala'iku da annabi Adam yanzu ga sunayen abubuwa an ce su karanta sun kasa yanzu ga annabi Adam ya zo ya faɗa musu kenan ko an ce shi a shugaba ba su da ja ko suna da ja yanzu an ce wani zai zama liman aka ce a'a wani aka ce to a zo a karanta Qur'ani a samu wanda suka iya a karanta a ji waye iyawa bayan iyawa ga dadin murya in aka duba da wani da sun iya sai a tono waye iya sanin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in aka duba wannan ya sani wannan ya sani sai a duba waye dadewa cikin musulunci ƙarshe ana kai zuwa wurin wanda ya dadin murya da wanda in ya satu wani suna mishi dawo yana da sai dai mutum bai karanta sharuɗa ne da liman ba wai haka kawai da masallaci da kiwa da alima ba sai an gwada yana da ko mai ishimawu ya kawo guda hudu mai iziya ya kawo guda tara sharuɗa limanci mutane ba su karatu da alaji ya dan masallaci ne sai da kuma da miliyan tura shi ke da ita ko karar gwadawa ake ai imtihan a ga waye ci wa abinci ba to shine Allah yake son ya nuna mana ko da kana babba ana son ka dinga aunawa ka ga mina na ya kamata yanzu kun ga Allah ya ce ya so ya sa yana sanya mala'iku sanya annabi Adam khalifa amma mala'iku sun nuna suna son wannan shugabanci kuma sun nuna suna so ba sun su suka dace saboda su an ba sa ba Allah amma shi ko Allah yana son ya nuna musu dan Adam ya yi su dacewa da zama shugaba a ƙasa amma bai nuna musu tai da ƙarfi ba duk da shine Allah sai kawo ilimi ya tsara ya ce to ku karanta nan kaza da kaza ni suka ce ku sani ba aka ce to kai ko Adam karanta mana da ya karanta sai Allah ya ce to kai ne ba ta ƙare ko ta ƙare ba yanzu ka yadda lalle an yi ƙarfin ka baka ban ma Allah to amma ba a gwada ba ku gane kai baka kai ba sai ka ga an maka kenan kai tana an ka baka yau sai ka zama dan adawa Allah ya tausaya don haka Allah subhanahu wataala yace yayin da Allah ya ce ya Adamu anbihum bi asma'iha ka ba su labarin sunayen waɗannan abubuwan falamma anba'ahum bi asma'ihi yayin da annabi Adam ya ba su labarin sunayen wannan abubuwa qala sai Allah ya ce alam aqul lakum shi ban gaya muku ba inni a'lamu ghaibas samawati wal ard ni na san abin da yake gaibu na sama da ƙasa wa a'lamu ma tumidun na san abin da kuka bayyana wa ma kuntum taktumun da abin da kuka koyi na san
shi yasa nace ku Adamu zan sawa khalifa duk da ku ba ku saba ni na san Adamu ya cancanta a gare ku yanzu kun yarda suka ce duka mun yarda sami'na wa ata'na mun jiya kuma mun bi kuma mun yi da to me ya faru وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. haka ake so kai ma dan adam ka zama mai basira in kana shugaba hatta wurin diyanka kana da diya kana son ka sa wani ya kula da shago ko ya kula da wani abu yanzu in kana son ka a samu adawa to a zo a yi wani su da kansu su gane lallewa da ya yi mutuncinta ba son zuciya ba rigima ta ƙare kuma za su rage adawa ko da akwai amma ka ce kawai wani zai kai kaza to wallahi sai ya samu yan adawa kai da ababen su a sai ka zama yan adawa ko ba haka ya faru da annabi Yusuf ba da haka kai ma ka dinga karanta Qur'ani ka dinga tadabburi da irin aikin Allah subhanahu wa ta'ala yanzu kun ga Allah ya riga ya nuna wa mala'iku cewa lalle annabi Adam Allah ya fifita su akan su akan ilimi to shi ne sai Allah ya ce wa in qulna lil mala'ikati isjudu li Adam ka ambata musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da Allah ya ce isjudu li Adam ku yi sujuda ga annabi Adam fasajadu duka take nan mala'iku suka yi sujuda illa iblis sai shedan a bayan iya wastakbara yayi girman kai wa kana min al-kafirin ya zan cikin mutanen banza kun ga yanzu hasada ta fara zuwa ko ba haka ba yanzu ga hasada ta zo tsakanin annabi Adam da shedan la'natullahi alaihi shedan shi dama cikin aljannu yake baya cikin mala'iku dama shi ba cikin jinsin mala'iku yake ba su mala'iku annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadisin muslim yace an halicci mala'iku min nurin daga haske shi ko shedan an halicci aljannu min salsalin wa khalaqa aljanna min marijin min nar daga harshen wuta in marijin min nar wannan aka sauda ba tana da bela na harshen da kai ba to shi aka diba aka shida shi ko dan adam min salsalin min hamain masnun shi ko daga laka taura aka kwaba ta bushe aka kwaba ta yi wari ta bushe ta yi kankon shi ne salsal sannan aka ce zama adam to kamin Allah ma bayan ya tattauna da mala'iku ya gaya musu zai sanya khalifa kuma kamin ya halicce shi Allah ya gaya musu yace fa iza sawaituhu wa nafartu fihi min ruhi faqa'u lahu sajid sanya adam in na kare abin da nake so yana tashi yana godiya gare ni to faqa'u lahu sajid je ku masa sujudan da Allah ya ce a wa annabi Adam ta'ziman lillahi umarni Allah ya ce ai kuma malamai suka ce a ba sujuda ba ce irin ta sallah a ihina dan dukawa haka kamar akwai su ɗabi'u suke irin wannan duk an ka haza a ɗaya hakan da kun gane su ko wanda su da duk yadda aka haɗu da zaka ga wanda ya ɗaya ƙasa da wuya to haramun yana cikin sharh usulus salasa babu wanda aka washi in dai ba wanda Allah ya ce awa kuma banda annabi Adam alaihi salatu wassalam babu wanda Allah ya ce awa wata ran sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun ce kasar Habasha suka ga wanda aka wa sarki irin wannan abu suka ga to ai sarki karamin barde ne annabi ya kamata a wannan suna kodawa ko sai su ga yace inda ana umurta wani ya duka ma wani da mace ce za a sa ta duka ma mijinta da akwai wasu daga zuwa da wasu takardu daga Najeriya lokacin ban ma ta yi makaranta a Abuja ana kawo ga mace wanda ba ta duka ma mijinta ga tulun wuta ta dauko
da tsaba suna masa shi duk barazana ce da wannan aka yi duka duniya ba da karatu ba ko ba sun min a lokacin ba mu fara don haka wai wanda ba ta duka miki wurin ta kawo tuwo ga turu wuta ta dauko su kuma musu da ɗan tsaba suna basuwa ƙarshe da aka fara karatu suka cika rigar su da iska wallahi kai Allah ga wata maluma wallahi an yi tabar da jawa kaya da katara aka tuka mota haka za a riko ta zo wa ashiya da zo ta muku a tara ku da mata da maza da gata ne ku gaba ɗaya ku wannan gata ta ayata ta hatta su yi to shi yasa da aka fara karatu mutane na ganewa su masu wancan ɗabi'a sai suka bai da waɗanda ƴan adawa ma'ana suna so su kashe musu abinci ai kamar jirgin annabi Nuhu wanda duk bai shiga ciki ba ba zai tsira ba kenan idan kana cike ka ga wanda jirgin naka bai ga bai to yadda naka ko ka dauki da naka gaba ne da ka ba zuba cikin dubu a tare da kake ce wai ba ka shiga in wanda duk bai shiga ba halaka ce to shine Allah ya gaya mu mala'iku yace fa idza sawaituhu idan nan daidaita shi wa nafaqtu fihi min ruhin na busa mai rai faqa'udahu sadiqin dukkan wani kuwa da kuma su fita fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un dukkan malaiku suka duka suka yi ma annabi Adam sujuda illa iblisa sastakbara sai dai shi da yayin girman kai wa kana min alkafirin ya zama cikin kafirai qala sai Allah ya ce ya iblis ma mana'aka an tasjuda liman khalaqata bi yadayhi ya kai shedan mi ya hana kai sujuda ga wanda na halitta da hannuna don haka daga cikin darajar dan adam Allah ya halice shi da hannu malama suka ce abubuwa guda hudu ne kawai Allah ya yi da hannun shi duka saura da kalmar ko fa yakune dan adam yana ci don a nuna maka dan adam na da daraja shi sa Allah ce wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna dan adam daraja da shi inda dan adam bai daraja da ba ai manzo Allah ciki sallallahu alaihi wasallam don Allah ya ce mi ya hana kai sujuda ga wanda na halitta da hannuna kai girman kai ne an kunta min al'ali ko kana cikin yan ta'adda haka Allah ya ce mashi da bar mu amsa da shi da ya bana qala sai shi ne ya ce ana khairul minhu ni kan da yau shi aka mutu gabana da laka kuma a ce duka yanzu ku duba ko a karatun na duniya sai ka ga me kari ya karantar da mutum ya ta ya shugaban kasa ya dawo ko ya yi babban soji shi na ɗan ƙaramin soji kuma dole ya gane ya kai mai tsari saboda ɗigo ɗin da aka yi shi kuma shi ya karanta sa kana cewa ni na karanta sai ka amin sai dole ka bi shi ka samu abin da ka ci to sai shi ɗan sai ya ga gaban shi wa an kai annabi Adam kuma yaushe Allah zai kaskanta shi ya ce ya duka wa annabi Adam sai ce qala an khairu min ni na rishi khalaqatahu min nar ni Allah da wuta kai wa khalaqatahu min din shi kuma daga laka duk yaushe zan duka ma mai yunkuri da aka yi da wuta yanzu don Allah da ka shiga wuta da kwanta da ka shiga laka da kwanta wanda ya sauri kuma shi da yayi haka kuma har yanzu akwai kan tsarin masu irin gobe da bita ta shi wanda Allah zai yi mutu sai ga a'a nan kamata don bi ka yi haka Allah ai Allah ni na ya kamata wanda matsayin nan don bi ka yi wani mutumin ƙauye na hannu ne a ƴan birni tun bai shawara ba zai yi saka sai a ce ne ya ce khairu bin yanzu jama'a Allah ya gaya mashi nan cewa shi ya yi annabi Adam ko shi nan zuciyar shi ta kawo ta mai ba sun zuciyar shi خلقته من نار وخلقته من طين يكشف كيف ذاك اي سي الله تعالى فاخرج منها فانك رجيم يذكر تتكلم عن الجنه dan aljanna ba gidan girman kai bace mutanen kirki suke shiga aljanna haka lokacin da Allah ya halicci aljanna yace ni magana ta yi dariya tace qad aflaha almu'minun masu imani sun samu barka ƙarshe hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce an halicci sai aljanna ta wuta ana tattaunawa tace ni an yi ni in ji aljanna
don talakawa masu kaskanci masu watawali. Ita oda ta ce ni ko an yi ni saboda masu girman kai kan ta'ala. Ita ba mutana ta gina masu girman kai akan maganar Allah ko maganar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai da Annabi ya ce mai girman kai bai shiga aljanna. Suka ce ya Rasulullah sa tuwahi masu kyawu ko takalmi, ya ce abinda a girman kai ɗin gaskiya da walaƙanta mutane. Duk wanda ka ga yana da girman kai bai karɓar gaskiya, kuma in ya ga mutane da ke su ba kowa ba, to yana cikin da siffa ta yan wuta. Za ka ga wani da ya ga mutane kawai da ya zo sai ya haka da kai, shi bai sai gaida su ba, saboda shi bai da ɗabi'a irin ta manzon Allah. Saboda annabi ga iske yara na wasa yi musu assalamu alaikum a kai sai. Haka aljanna ta masu tawadu ne talakawa, ita ko wuta ta ɗan girman kai. Don haka shi ne Allah ya ce wa in qala rabbuka lil mala'ikati, ka tuna ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayin da ubangijin ka yace isjudu li adam, ku yi sujuda ga annabi adam, fasajudul mala'ika, sai mala'iku suka yi sujuda illa iblisa, sai shaytan a baya yin sujuda din, wastakbara yayi girman kai. Allah ya ce ai kadiya istakbara wa kana min al-kafirin, sai ya kasance cikin kafirai. Da shedan mutunan bai kaga ba kana da kinan sara min al-kafirin, saboda sara tana amfani ne abinda da wani yanzu misali a ce sara fulani gariyun, da kenan talaka ne amma yanzu ya zama mai kuɗi, ko ko sara fulani faqirun, wannan talaka ne dami mai kuɗi ne. Da iblis mutunan kirki ne amma fasara min al-kafirina, sai ya kasance cikin kafirai. Sara dama akwai kana ne ko don haka da shi dan gida cikin mala'iku suna bauta ma Allah kamin a halicci annabi Adam. Duk abin da aka ce a yana, amma yanzu ina da sayan girman kai, hasada. Shi yasa addinin mu na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasada tana kona aikin alkhairi yadda wuta take kona aikin yawo. Da kana hasada ka gama yawo, kuma ba ka taɓa cin nasara duniya da lahira, kuma ana zuwa lahira za a kura wuta, saboda ita ce farkon sama ma Allah a bayan ƙasa. Hasada ita ce Allah ya ce shedan ka yi sujuda ga annabi Adam, ya ce ana khairun minhu. Hasada ce ko ba ta ce khalaqatuhu min nar, kai ni da wuta kai ni, wa khalaqatuhu min din, ni da addali sassa da shi da addali ne, ni na dace ko ba a shawara ko ba ko su ba ko faransi ma ga ya ko ba da ma ko su kai da faransi ki daga tauran je ka ci faransa da shi bai faransi kuma shi aka zaba, kuma shi Allah ya ba, kuma ba da zaka in kana son ka zama lafiya ka shi ka samu abin da kai, kana ja da shi sai Allah yadda Allah ya kalla shedan haka zai kalla duk wani hasadi. Kafinin man kana kar ka yadda kai hasara akan wata ni'imar duniya da Allah ya ba, da ka bi barbantar hasada, ka bi hanyar da za a allaka, ka bi hanyar da za ka yi asarar duniya da lahira, saboda da Allah kake fara. Don bi Allah ka kawawa daga zagani kuma ni na kamata. Hasada ba ta da ci. Allah ka raba mu da ita. Allah ka raba mu da hasada. Allah ka tausaya mu, ka raba mu da hasada. Wallahi hasada bala'i ce. Duk al'amuran da kake suna faruwa duniya da lalace al'amura, duka hasada take faru su. Mutum ya ga ni ya kamata in zama kaza, amma baka zama ba, wani ya bai kamata. Ci zuwa gida zuwa na tafi samu mana da ya ajan mutum, wallahi ka yantara da shi, ba mutum na kwaira. Me ya kama gana? Hasada ta. Yanzu da shi shedan, inda shi ne aka ba matsayin annabi Adam, yana cewa bai dace ba. Don haka hasada shi yasa Allah bai yaye kan hasada, sai ɓata aikin shi, saboda shi ne abin da aka fara saba ma Allah bayan kasa, hasada. To sai Allah ya ce duka mala'iku suka yi sujuda illa iblisa, kenan shedan bai cikin mala'iku ko don Allah can a suratul Kahf ya gaya mana wa kana min al-jinn fa fasala an amri rabbi, shi shedan yana cikin aljanna, kana min al-jinn
yana cikin aljanu ba mala'ika ba, saboda mala'iku aya ta tabbatar la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'mar. Yanzu tun da Allah ya ce mala'iku su wa annabi Adam tun da ba na halicci Adam Allah ya gaya musu ta fa iza sawaitu, kun ga lokacin Adam ba yi shi ba, wa iza sawaitu wa nafartu fihi min ruhi fa qa'u lahu sajid. Allah ya gaya musu zai Adam, an tattauna can baya ya ce to yanzu za mu yi Adam din ku gani in muka yi shi abinda a sharadi da ya tashi shi ne ku yi masa juwa ta'aziman lahu, girmamawa gare shi sannan da'a ga shi Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a duk wanda Allah ya ce ya kiya hanyar so guda da gare su, duk wanda Allah ya faɗa adam wani ni'ima ta duniya ya ga bai dace ba, wanda an kaka shi ne Iblis. Muka da jin muna wannan babban duwa ai ni ya dace da kaza, kai ma wani karamin Iblis na dama yana da junubi, yana da wani dunonin shi. Allah ka tausaya mu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa shi wannan annabi Adam in aka halicce shi kowa da kowa dukkan su fara su yi mai sujuda saboda girmamawa ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. To shi ne Allah yake cewa wa laqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa lam yakun min as-sajidin. Haka Allah ya ba mu labari a Araf ne ko Allah ya ce wa laqad tabbas khalaqnakum, muka halice ku baban ku Adam ji, summa sawwarnakum, sannan muka suranta ku kamar da Allah ce da kada khalaqana al-insana fi ahsani taqwim. Allah ce har tabbas muka halice ku summa sawwarnakum, sannan muka surata ɗan adam, sun maƙulna sannan muka ce, kaga da ce wanda kada kalakana ku sai aka zo da summa da tafsir, saboda tsakanin halittar farko da ta biyu da ce ma mala'iku su jira akwai ga kun gane ko summa sawwarnakum summa qulna lil mala'ikat, sannan muka ce ma mala'iku isjudu li adama, ku yi sujuda ga annabi Adam alayhi salatu wassalam, fasajadu ba ne su da'a ga mala'iku saboda sun san babban wanda duk ya taka ba daidai ba na taka. Mu kuma ba mu sani ba bisa na shi a ce mu yi a ce mu bari mu dage mu tai saboda jahilai muke. Inda mun san Allah sani da gaskiya da kukan mu zai yawaita, dariya ce kaɗan ga mutum na kya ƙasa sai ta tambaya mala'ikun da kula da shi halar an aiko an gawarta mai sha ba gawarta mai yana ɗaya da duniya ta san ciwon kai ne ya ce to zai yi kuka cikin ciki na ba ya yi dariya sama ba, to zai yi kuka cikin ciki bai san ciwon kai shi. Allah ya ce fasa jadal mala'ikatu, sai mala'iku suka yi sujuda. Allah ce illa iblisa, sai dai shedan dan liso la'anatullahi alaihi lam yakun min as-sajidina, shi tun azal bai kasance cikin masu sujuda saboda Allah ya leka zuciya ta ya ga dama mutunan banza lam yakun min as-sajidin. Allah sai Allah ya ce ma bala'aka an tasjuda iz amartuk, shedan bi ya hana ka yin sujuda yayin da nace ayi. Qala sai ya saki ce ma Allah ana khairun minhu, ni wata ishi khalaqatahu min nar, ka halice ni daga wuta, wa khalaqatahu min tin, shi ko ka halice shi da yunku. Qala sai Allah ya ce ihbit minha, kai ta cikin aljanna. Jama'a duk mai saban Allah a ƙa'idar Allah in yana so ne an shirye mata. Duk wanda kaga yana saba ma Allah kuma dukiya na ƙaruwa gare, ka tabbatar da in ya mutu haka da dan wuta ne. Ƙa'idar Allah duk mai saba mai an shi kaya ne. In yana son ka don ka gyara. In ku kaga kana saba ma Allah duniya na ƙaruwa, to irin na ragon laila a kai. Kusan ragon laila za a ga ragon laila an mai ruwa da leda da komi kan ruwa ya bugai, a sussuka mai dawa, a daddaka mai hada daddaka a kai, ya sha ruwa nan ya yi tumami a mai wanka, ya yi tumami yana tutu ga aso da yake, sai rana guda a zuwa ta kama birki a yanka shi, sai ga da da shi ba su ne na. To wallahi duk
ga Allah ya ba shi mulki ko ya ba shi kuɗi ko ya ba shi lafiya ko ya ba shi ilimi ko ya ba shi wani lafiya ko wani abu na duniya kuma ka ga yana saba ma Allah kuma ka ga wannan ni'imar ta doge to istidraji na hankali alaman ranar kiyama jahannama za shi abin da yake ka'ida Allah in ya baka ni'ima da ka fara saba mu sai a shirya shi don mi saboda don ka gyara yana son ka in ku kaga kana ɓanna kuɗi na ƙaruwa kana ɓanna lafiya na ƙaruwa kana ɓanna al'amura na ƙaruwa to wani ya kusanci ka kuka da kanka ƙa'idar ni'ima Allah in ya ba bawa ita da ya zama wannan ni'ima din yana sarrafa ta ba hanyar Allah ba wallahi an shi take yana son ka amma in Allah bai son ka sai ya ƙara inda ka sai a yi maka irin rakon layya sai Allah ya ce min iblis qala habit minha ka fita daga cikin aljanna fa ma yakunu lana an natakabbara fiha bai yuwa mai girman kai zauna cikin aljanna fakhruj ka fita innaka min as-salihin kana cikin kaskantar jama'a wanda a cikin aljanna an ka bai sai duniya ya wala an ta gobe ba kamar yanzu mutum na shugaban kasa sai a to ai bai kudata sai a kai shi daji inda babu wuta a aji ya wala an ta gobe ba kamar da an kawo sarkin Kano an ka ɗauki ha kai dajin da babu wuta babu ruwa jirgin ma da yana sauka kana ne ga kai dole sai da mutanen garin suka dinga yi mai hikayi da wani mutumin da bai taɓa sanin matsalar wahala ta zafi ba in aka ɗauke wuta injin ka tashi da kai in wanda injin ya gaji wani ga tashi yau ga shi cikin bukka ya zama ƙarami ko bai zama ba to irin wannan na aka wa Iblis daga aljanna aka koro shi sanadiyyar saba ma Allah aka dawo shi gidan duniya jama'a in Allah ya maka ni'ima kai kokari ni'imar nan ta kasance wurin da'a ga Allah hatta da lafiya kaga ni'imar lafiya ni'imar lokaci kai kokari ta kare wurin karatun Qur'ani kai kokari ta kare wurin zikiri da yawan salati ga mai gidan Annabi Muhammad majority irin ranar juma'a kai dubu an yi da asar zo masallaci ko gida ka ƙara ɗan gujen-gujenka zauna kai ta buga wa annabi salati kai ta yin salati kuma salati kwarai ba ɗan hutu salati sai ka jole ce ya yi 10,000 kuma kai ko dubu ba ka yi Allahu sallallahu alaihi wasallam wannan ba salati ne salati Ibrahim ake ka karanta sifatu sala duk gaba ɗaya salatoci da suka inganta daga annabi Muhammad sallallahu babu wannan hutu salati ba ka ce ma annabi salati kurciyar ka ta ƙare wurin da Allah lokacin da ka tsuwa sai Allah ya sa musu wata albarka duk wanda kurciyar shi ta ƙare a wurin bin Allah karatun Qur'ani karatun hadisan annabi Muhammad zuwa wurin ayyukan alkhairi sadar da zumunta tausaya ma makwabta talakawa marayu wallahi yanzu ko za ga Allah ya kama su wata amma ka ƙare a wurin barkata sai ka zo har da istighfari ba kai ya astaghfirullah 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 to wa kaburullah har baka tuba ba dika kana da su an san da misala astaghfirullah Allah to sai mu akwai wani tsoho da yaro Allah to sai mu har yara ke da sun rasa gari in aka sallame sallah ba na ce astaghfirullah ba su ku to shi sai ya sallame sai ce tanganani sai ya da su san ba san amina kamar wani alƙurju na aljaru ko wani abu ba san mina da saboda ni ba ai karatu ba haka ya ku dan uwa na musulmai mu yi kokari rayuwar mu ta ƙare wurin bin Allah ran da za mu tsuwa sai Allah ya sa mu tsuwa mu albarka sai mu mutu duniya tana son idan muka bar Allah da kurciyarmu da lafiyarmu in rashin lafiya ya kama mu sai Allah ya bari mu rude wurin mutuwa kamin mutu dan uwa sun gaji da kai amma mutunan kirki Allah zai sa mu rayuwa ta albarka hatta wurin mutuwa Allah zai tausaya shi haka lafiya da kai babban ni'ima ce hankali babban ni'ima ce lokaci babban ni'ima ce za a kai lokacin da baka da lokaci kullum cikin bizina da kai to kai ma Allah aiki kamin lokaci ya wuce kai ma Allah aiki da kuciya kamin suwa
ka yi amfani da tsufa da kurciya kamin tsufa, ka yi amfani da lokaci kamin ya wuce, ka yi amfani da rayuwa kamin mutuwa. Ya Allah muna roƙonka inda mu karanta da ni Allah ka ba mu dada, inda mu kuskure Allah ka yi muna. Ya Allah bayan ka da za ka yantarwa daga wuta zuwa aljanna, ya Allah ka rubuta sunayen. Ya Allah bayan ka da za ka daga darajojin su duniya da lahira, ya Allah ka sanya mu ciki. Allah bayan ka da za ka azintawa, ya Allah ka sanya mu ciki. Allah wanda da za ka ƙara ma rayuwa mai tsawo mai albarka, ya Allah muna bara ka sanya mu ciki. Allah ka ƙara mu tsawon shekaru masu yawa masu albarka ta hanyar da'a gare ka da annabi ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah masu taimakon addini da dukiyoyinsu da iliminsu da mulkinsu, ya Allah suna da bukata gare ka, Allah ka agaza musu. Kuma ya Allah ka ba su ƴaƴan da za su gadi wannan alƙalin. Ya Allah ɗan uwan musulmi na gida da asibiti wanda ba su da lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Wanda ka karɓi rayuwar su musulmi, Allah ka gafarta musu. Ya Allah muna roƙonka wannan ƙasa ta mu ta Nijar, Allah ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya da imani. Allah muna bara muna roƙonka, Allah ka shirya mana shugabanni. Allah ka sanya musu tsoronka. Allah mun sani kana iyawa. Ya Allah muna bara ka sanya musu tsoronka, ka sanya musu tausayinmu, ka sanya musu son sunan annabi ka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka ba su mataimaka na kwarai. Ya Allah ka bari shugabannin su lalace. Ya Allah ka bari shugabannin su lalace. Ka sanya musu son ka da tsoronka da tausayi ga talakawa. Allah muna roƙon wannan, Allah kai muna ka yayi muna kurakuran. Subhanallahi wa bihamdihi, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وتغفر لنا وترحمنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. يا من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه، يا فعال لما يريد، يا فعال لما يريد. اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. يا مجيب الدعوات، يا سامع الاصوات، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. يا منان يا الله، اللهم تقبل دعاءنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا. يا مجيب الدعوات، يا سامع الاصوات، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى